Ka taɓa tambayar kanka wannan tambayar? Me yasa wasu mutane rayuwarsu tana lalacewa duk da suna da baiwa, suna da buri, suna da mafarkai da suke son cikawa? A yau cikin wannan bidiyon za mu ga yadda za ka gane abokanka na gaske da kuma mugayen abokai. Amma idan yau ne ka fara haɗuwa da wannan bidiyon, ka taimaka ka sa mu bisa kan wannan bidiyon, sannan kuma ka yi abone ga shan ita, ta hakan ne da zarar mun saki sababbin bidiyo akan faɗakarwa za a sanar da ku. Na gode. Sau da yawa ba matsalar mutum ba ce, matsalar ita ce mutanen da suke kusa da shi. Domin a rayuwa abokai na iya gina ka ko kuma su rusa ka. Wani lokaci mutum baya lalacewa saboda shi mugun mutum ne, yana lalacewa ne saboda mugun aboki yana gefensa. Rayuwa tana tafiya da tasiri. Mutanen da kake zama da su kullum suna shafar yadda kake tunani, suna shafar yadda kake yanke shawara, suna shafar makomarka. Idan ka zauna da masu mafarki, kai ma wata rana za ka fara mafarkin ka zama wani abu. Idan ka zauna da masu aiki tukuru, dole ne kai ma wata rana za ka fara aiki. Amma idan ka zauna da masu lalata rayuwa, sannu a hankali rayuwarka za ta fara lalacewa. Alamar mugun mutum ita ce, ba kowa da yake kusa da kai bane aboki na gaskiya. Wasu suna kusa da kai ne domin amfani, wasu suna kusa da kai ne domin su rage maka ƙarfi, wasu suna kusa da kai ne domin su rusa maka mafarkanka. Alamar mugun aboki ita ce, yana farin ciki idan ka kasa, yana ƙoƙarin jawo ka zuwa ga abubuwa marasa amfani, yana yi maka dariya idan kana da buri. Idan kana son ka zama wani abu, za ka ga yana yi maka dariya. Yana hana ka ci gaba musamman idan ka kawo mishi shawarar cewa za ka fara wani abu wanda zai amfane ka a rayuwarka ta gaba. Mugun aboki baya gina rayuwarka, yana cin lokacinka da kuma ƙarfinka kawai ne. Zan baka wani labari mai darasi. Akwai wani saurayi mai hazaƙa sosai, ya kasance yana da ilimi da fikira. Yana da burin zama babban mutum a rayuwa, amma abokansa suna rayuwa ne kawai domin nishaɗi. Kullum suna kiransa, zo mu fita, zo mu shakata, zo, rayuwa ai gajera ce, ka yi amfani da wannan damar domin ka ji daɗinta. Da farko ya ɗauka wasa ne, amma bayan wasu shekaru ya lura cewa mafarkinsa ya tsaya. Yayin da wasu mutane suke ci gaba, shi yana nan wuri guda. Ba saboda bai da baiwa ba, ba saboda bai da fikira ba, ba saboda bai da ilimi ba, amma saboda abokansa sun sha shi baya. Yanzu nan za mu koma kan alamar yadda ake kana aboki na gaskiya. Aboki na gaskiya daban yake. Aboki na gaskiya za ka iya gane shi ne ta wasu hanyoyi guda uku. Yana ƙarfafa ka idan ka gaji, yana faɗa maka gaskiya ko da za ta yi maka ciwo, yana farin ciki idan ka yi nasara, yana son ganin ma musamman kafi shi ci gaba, musamman idan ya san cewa ka zarce shi a ilimi, ka zarce shi a sanin wasu abubuwa da dama. Yana farin ciki idan ya ga kana nasara akan abin da ka samu a gaba. Aboki na gaskiya baya tsoron ka zama mafi alkhairi, domin soyayyarsa a gare ka ta gaskiya ce. Abin da yake da muhimmanci a cikin wannan rayuwar shine zaben abokai. A rayuwa, zaben abokai na daga cikin muhimman shawarar da mutum yake yi, domin aboki zai iya zama gadar nasararka, sannan kuma zai iya zama ramin faduwarka. Idan kana son canza rayuwarka, wani lokaci dole ne ka canza mutanen da kake zama da su, ba saboda kana kin su ba, amma saboda kana son makomarka, kana son rayuwarka ta yi kyau, kana da mafarkai da kake so ka cika, kana da burika da kake son ka cika su. Ka tambayi kanka yanzu, mutanen da suke kusa da ni, shin suna gina rayuwata ne ko suna rusa ta? Shin suna ƙarfafa mafarkina ne ko kuma suna kashe ni? Domin gaskiya ita ce, rayuwarka na iya canzawa saboda aboki ɗaya, ko kuma ta lalace saboda aboki ɗaya. Ka zaɓi abokanka da hikima, domin makomarka
tana iya ɓoyuwa a cikin mutanen da kake zama da su. Kada ka taɓa mantawa ka kasance ka yi abone ga wannan shen domin samun bidiyo na faɗakarwa da kuma yadda za na haskaka maka rayuwarka domin ka fahimci wasu abubuwa da baka sani ba.